danna like, sannan ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa sai ka zaɓi all, ta yadda za a dinka sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saurara ku a yau wannan sabon bidiyo. To a bidiyon mu ne mun kawo muku application guda uku wanda na san za su matuƙar burga ku. Za mu nuna muku application na farko, dukkan su za mu ajiye muku link ɗinsa a description. Za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Application na farko dai shine wannan, kamar da kuke ganin sa. Wannan da kuke gani a nan shine application ɗin na farko. Idan ka zo ka shiga a cikinsa, wato zai mayar da wayar ka tamkar kwamfuta ne. Kamar da kuke gani, yanzu da ya kamata da amfani da shi shine wannan duka ɗaya ne amma background ne ba ɗaya ba. So duk a yanda yake, idan kana buƙatar ka canza mana background nan sai ka taɓa a nan, sai ka zo ka ɗauki wanda kake buƙata. Sai kuma a nan waɗannan za ka iya kunna wifi, dukkan abin da kake so ka kunna, sannan wanda kake jawo a wayar ka. Idan kuma kana so ka yi kira ko za ka taɓa ne, sai ka ɗauki kwantar inda kake so ka yi kira. Sai kuma a nan da ka shigo cikin wannan za ka iya yin browsing ba tare da ka shiga cikin browser ɗinka ba. Sai kuma a nan idan ka shiga wannan alamar kwamfuta ɗin, wannan alamar kwamfuta ɗin idan baka taɓa amfani da shi zai ce ka sa suna. Idan ka sa suna zai nuna ne tamkar kwamfuta. Haka a nan wannan memory na ne, wannan kuma memory waya ta ne. Haka a nan za ka iya taɓa wannan, zai dawo tamkar tsarin kwamfuta. Idan ka taɓa wannan za ka yi tamkar a kwamfuta. Kuma wannan application yana da matuƙar amfani. Sai kuma application ɗinmu na gaba, wannan shine application ɗinmu na gaba. Duka ne kusan wace duka ɗaya ne, amma dai sai dai cikin ne ba ɗaya ba. Kuma na biyu nan, na biyu da muke magana a kai shine a nan, wannan da kuke gani shi ne na biyu. Za mu taɓa shi da muka taɓa kan shi. Shi kuma yadda tsarinsa yake, wani yadda tsarinsa yake, wani yadda yake shi kuma kanzansa. Shi ma dai duka dai kusan tsarinsu ɗaya ne, sai dai abu ne ba ɗaya ba. Wancan zai mayar da wayar ka tamkar kwamfuta ne, wannan kuma zai mayar da ita tamkar Samsung ne, kamar da kuke gani. Sai kuma application ɗinmu na uku, kusan shi ne na ƙarshe, kamar da kuke gani. wannan voice changer, kamar da kuke gani. za ka zo ka shiga cikinsa. Idan ka shiga cikinsa, wannan application zai baka dama wace ka canza muryar bidiyon ka ko kuma wata waƙa da kake buƙata. Don kana buƙatar ka canza muryar wani abu, sai ka zo da sani a nan ka shiga. Idan ka shiga bayan ka shiga sai ka, idan bidiyo kake so za ka taɓa wannan wajen bidiyo, ko kuma audio ne za ka tsaya a nan. Bara na ɗauki wannan waƙa da kuke yi. Kun ji yadda wannan muryar wannan waƙa yake, kun ji yadda yake. Kuna na canza. Canzawa, za ka iya canza muryar yaro, muryar yarinya, muryar babba ko kuma karami a nan. Ga wannan gasu nan dai kala-kala, za ka ɗauki wanda kake so. In ma bidiyo ne haka ne. Idan kuma kana buƙatar ka yi saving, za ka zo a nan ka taɓa wannan sai ka yi saving ɗin shi. To da yake nema ba saving. Na gaba, muna roƙonku da kada ku manta ku danna mana alamar subscribers,
sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun